yana cewa da mutane ku ji tsoron Allah ku mazaje a game da waɗannan bayin Allah da Allah ya sa su karkashin ku wato matan ku cewa kowanne miji ya ji tsoron Allah akan matarsa cewa Allah ya ba wa mutum matarsa ne domin ya kyautata rayuwarta ya taimaki rayuwarta ta faranta masa rai ba an ba shi ita ne domin ya tozartar da ita ko ya wulakanta ta ba to annabi yana cewa ittaqullaha bima malakat aymanukum yana nufin matan ku yake nufi ba barurin ku ba dan haka annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da matan ku dan haka kowanne namiji ya ji tsoron Allah game da matarsa wajen kada ya cutar da ita kada ya ci zarafinta kada ya jefa ta cikin wata ukuba ko kuma ya kundata rayuwarta ko kuma ya zama na bai damu da rayuwarta ba ko kuma ya jefa ta cikin halin kakanikayi a cikin rayuwarta wajibi ne namiji ya zama mai hakuri da ɗabi'a da halayyar matarsa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ta ɓata maka rai ta wani gefe to za ta faranta maka ta wani gefe annabi ce bai kamata ka ci zarafinta ka wulakanta ta ba kuma da daddare ka ce za ku kwanta shi ku daddare sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka gaya mata bakan magana ta cin zarafi kuma har yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli cewa mafi alherin mutane shine wanda yake kyautata wa iyalinsa annabi ya ce na fi ku kyautata wa iyalina dan haka wajibi ne akan kowane namiji ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kyautata wa iyalinsa da yi musu rangwame da yin hakuri kamar da yake cewa an halicci mace ne daga haƙarƙari na saman kirji shi kuma ya fi kowane haƙarƙari karkacewa ko kantarewa idan ka ce dole sai ta zama ɗari bisa ɗari yadda kake santa to sai dai ku rabu domin wannan yadda Allah ya yi ta ne saboda abu biyu na farko saboda 'ya'yan da za ku haifa shi yasa aka yi ta da wannan halayyar tata don ɗabi'arta ta dace da shi yaro ko yarinyar da za a haifa idan aka ce yaro uwarsa tana haihuwarsa ta mutu ko a miƙa wa babansa to ba zai yi rayuwa wadda take mai rahama ba ba zai ji daɗin rayuwa ba don haka annabi ya ce in ka ce sai ka tilasta ta kamar yaro ƙarami ne ka ce za ka tirsasa shi sai ya yi abin da kake so misali za ka ji yaro na karatu la amma da ka kira shi ka ce yauwa zo ka yi mana karatun sai ya shuru gaskiya ne saboda baya son a sa masa tangwama a takura shi amma idan gari ya ji shi la yana karatu tartar to ita mace takurawa da kuntatawa baya sawa ta zama mutum mai kirki ko ta yi abin da ya kamata a kyale ta kamar akuya ce ba ta son ɗauri yauwa amma ka barta sai ta yi ƙoshi ta girma amma ka ɗaura akuya ba haihuwa ba cin abinci yadda ya kamata ba biki ba sannan kuma ga rashin zama waje guda da kuka inda ka faɗa don haka lallai ne akan mazaje su dinga nuna ƙauna da tausayawa kuma da ubangiji ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la'atin liqaumin yatafakkarun cewa wajibi ne akan miji da mata kowannensu ya dinga tunanin yadda zai nemi soyayyar ɗan uwansa miji ya yi ƙoƙarin abin da ke cewa mawadda shi ne tawaddud ɗin kai ƙoƙarin neman soyayyar ɗan uwanka shi miji ya yi ta ƙoƙarin neman soyayyar matarsa mace ta yi ta ƙoƙarin neman soyayyar mijinta sannan kuma ita mace tana buƙatar rahama da jin ƙai da tausayi kuma su mata suna da rauni su ma sun san haka sun san suna da rauni to amma kuma suna da wani alheri ɗaya shine cewar wanda duk yake kyautata musu to suna ƙoƙarin kyautata musu da yi masa biyayya malam to wannan bayanin da kai da jan hankalin nan ya tsaya ga miji da mata ne a'a banda rabuwar sassan wurare da mata da mazan sa a'a ita mace kullum abin da ake nema gare ta shine ai ita an yi ta ne ko dai tana karkashin mahaifinta ko tana karkashin mijinta ko tana karkashin ɗanta ko tana karkashin al'umma shi yasa Allah bai mata gari ba bai mata ƙasa ba bai mata dangi ba bai mata 'yan uwa ba bai mata unguwa ba bai mata gida ba
saboda ita mace yanzu daga nan Kano sai a dauke ta wani zo daga Cani ya aure ta gaskiya wani zo daga Rashi ya aure ta wani zo daga Japan ya aure ta wani zo daga America ya aure ta wani zo daga Canada ya aure ta wani ya zo daga Bidda ya aure ta wani zo daga Maiduguri ya aure ta ko ina a duniya mutum zai iya zuwa ko daga ina ne ya zo ya aure mace kuma ya tafi da ta wannan garin da ya fito kuma ta je garin ba ta taba ganin kowa ba ta san kowa ba kuma ta zauna ta rayu da ya domin ta Allah ya halicce ta ne domin ta zama mai hada duniya gaskiya domin gaba ɗaya duniya ta mace ce Allah ya sa ta zama mai hada duniya duk inda ka ga mutane a duniya to mace ta kai su shi sa ake cewa misra umma duniya eh to ai su sun kamanta ta da hakan domin suna cewa lokacin da ruwa ya fashe daga nan duniya ta fantsama shi sa suke nufi da umma duniya ko wani yaro su da yace ya je Masar sai ba misri yace mun maka murna da fatan alheri ka zo umma duniya sai yace kai daga idan kake yace ni daga uban duniya ne yace subhanallah ya za ya ce ina yace kai kace yace ke taya ya za a ce kai ka zo da shi na ganin a wannan ba za ta yi ba yace a tun daga da tun da akwai uban duniya a duniya samu uban duniya yi shi ne abin da ake nufi ita mace wato ita mace kamar kuɗi take duk duniya ba inda ba kuɗi ko da ba kuɗi irin wanda ka saba ko na abu da ake amfani da shi na sadarwa na kashewa za ka yi ta mace haka Allah ya ta shi yasa za a ga mace a dokar daji mijinta ya tafi farauta sai ya yi kwanaki zai da ita kaɗai amma tana nan amma shi mijin da za ta tafi ta bar gidan ba zai iya sati guda ba zai iya bacci ba sati guda yanzu kai matarka wata ran ka ce tafi ganin gida ko ta huma ki wani gari sati ɗaya kada ma ta baka da kowa ta tafi da 'ya'yanta ka ji yin za a ce Usman Hamza Usman ka same ka kai za ka zo ka ba mu labari a program ai ba a magana abinci ake magana ba shi namiji in matarsa ba ta nan baya iya bacci baya iya bacci ya dinga baccinsa ba zai daɗe ba da ya zai farka da ya zai farka ba zai iya bacci ba ba komo ko da baya jin tsoro ba zai iya bacci ba yau ba gaba ɗaya har ba zai samu sukuni ba a yi daman kuma kamar shi da